danna subscribe sai ku danna ƙararrawa. Da rana? Ina zuwa. A to ta kwana gidan sauki, ta kwana gidan sauki. Shawara bisa, a wani lafiya. Aiki a al'amura. Wani area ne na biyo nan gurin wallahi na da maramuwa ina tafiya ina sauri. Daidai ina. Wallahi nan opposite kan titi na nan kocho ta. Okay, amma na san da inda yake ne ba ma. Za mu je mu same shi. Ya ne? Lafiya kalau. Ya gari? Alhamdulillah. Ya lamuda? Alhamdulillah aikin. Aiki na mu ina wani aiki. Ba iyo. Abu din da gamu daga shan sigari sai shan wuyi. Iro. Mu me ya shafe mu da wani aiki? Kai, ina aminin ka kuwa bi zango. Yana nan. Ina san gabi zango kwa. Allah. Allah. Ai inda za ga shi ni zan gaya ma. Allah iro. Yaro na ne. Kai. Kuma amini na ne. Allah iro. Duk abin da kake yayi da abin da yake ni ne uban gidan shi ni ne ogan shi. Allah iro. Ni nake gaya ma wannan. To ina zuwa bari kira. Madalla. Bari kira. Na gode kira kuma za ka kira. Allah. Kira. Hello. Ya aka ne? Okay, to ku zo ba mu ala to. Boke ba mu ala to ku zo to. Ai kana burge ni. Ina ni ba ta kake burge sosai. Haka uwa aladin gaske. Ka sa hakorin maka ko ina fa baka taba zuwa ba. Tafi da shi kai. Tafi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka ci amana ta. Alƙur'an ka ci amana ta. Aminin mi zango ne kai sosai. To ina za mu? Allah ka fitare ne mu. Gurin abokin shi. Tashi mu je. Gurin wa? Tashi mu je. Kare ne mi. Ni koya ake tsirakin ma ban sani ba. Kai! Alfarma ne babban ka. Sai ku danna ƙararrawa.